rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabuwar hanyar da zaka bi ka amfana da ATM ɗinka. So wannan ba hanya komai bace illa advance cash. Advance cash wata hanya ce da zaka iya sayan euro ko dala, kuma in ka saya kana mai da kuɗinka cikin Binance kuma ka sai da su P2P. To kai tsaye duk wanda yake da wannan account na ADS, that is advance cash, za ka ga cewa da kayi shi za su verify ɗinka personal account, gashi nan verification gashi nan. So kun ga nan guraren muna da euro gashi daidai nan guraren amma 0.00. so yanzu za mu je mu sau euro da account ɗinmu na Nigeria. So kai tsaye nan gurin za ka zo ka diba sai ka danna meye kake so ka saya, sai ka ce euro. In ka ce euro, so muna so mu sai euro nawa ne? Muna so mu sai euro 30 euro. So gashi kamar haka, sai mu zo mu duka country, sai mu selecting din country namu Nigeria, Niger, Nigeria is around there. Wannan kenan, nan ne ake setting kamar haka. To da ka zo ka setting din nan dan uwa, kuma abin da transaction din nan shi ana yin shi da ATM kala biyu ne, ko Visa ko Mastercard. Su kaɗai ne is allowed to do, Master ko Visa. So mu yanzu muna amfani da Mastercard ne, gashi da nan guraren za mu je mu taɓa kamar haka. So zai baka wasu information ga nan, sign of agreement ne. So sai ka zo ka diba, ka diba to ka gan shi nan guraren. In maka siya 31.98 za su caji mu euro kwara 1.ɗogagga, shine kawai abin. So bari mu ga to haka in yi mana, za mu ce shine piece ɗin da za su doka. To sai mu je mu ce continue. Da mun ce continue, to a daidai nan guraren ne za a ke bukata ka zo kana sanya information na bankin ka, card number da kuma expiring date din shi, da kuma nan card number ɗinka, sai nan guraren expiring date din shi, sai nan guraren CB. Wasu in ka juya ATM card ɗinka zaga akwai wasu nambobi kwara 3, su ne ake amfani da su. Daga nan sai ka zo ka sign agreement, sai ka saya su. To saboda security mu bari mu post mu sanya nambobi. Yauwa dan uwa, after ka gama sa waɗannan nambobin naka, sai ka zo kai tikin. Gashi kamar haka mun gama sassanyawa, sai ka je ka ce pay. To da kayi wannan pay ɗin za ka bi fashion zai synchronize with your bank ɗinka. Da an gama banki sun yadda sun yi menene za su doka kayan shi nan guraren. Kuma ni da yake ne amfani da UVA ne, so ga nan kafin ka sai dama za ka je ka google ka ganin cewa nawa ake sai da wannan coins ɗin a kasuwa. So wannan toke kai money ɗin inda USDT, ba USDT yanzu mun dawo harka kuɗi ce, to yadda za ka sayar da ita wannan, sai mu je mu ce muna so su turo mana OPT code, saboda abin yana ɗaukar security ne. Za a tura maka OPT code gashi nan guraren, za ka na ya sa shi a nan guraren. Banki zai turo mana wannan OPT code ɗin nan, muna jira har banki ya turo mana. Gashi ya turo mana OPT code ɗin nan, za mu ne sa su a nan guraren. OPT code ga su mun ɗauko su mun sanya, sai mu ce so submit. Ga banki na can ya turo min message kaza da kaza, sai mu ce to submit. Ga na ta processing, da ya gama processing, su kuma banki can na zara kudin su. To kayan shi nan guraren found has been transferred successfully. Kun gan shi ga abin da aka sa mana, ga found ɗinmu. Idan ka zo nan guraren za ga cewa bari mu dan yi refreshing din shi, sai mu je mu diba wallet ɗinmu. Ga wallet ɗinmu nan an recharging ɗinmu 30 euro. So yanzu wannan kenan. To da ka gama sanya waɗannan gurin, kai tsaye yanzu abin da ya rage sai ka je ka shiga Binance ɗinka, sai ka je ka inputin na wannan coins ɗin cikin Binance ɗinka. Saboda Binance ta ce muku dama tana da hanyoyin samun kuɗaɗe kala-kala, sai dai ni kawai iya inda ka sani, iya inda kwakwalwarka da bincikenka ya tsaya maka. So yanzu ga nan guraren muna jiran ita Binance kasuwanta ta bude. In ta riga da ta bude, to nan ne zamu ga inda zamu je ne, sai mu je mu ce to deposit.
ga deposit nan za mu je mu depositin. Dama na ce maku ana depositin ta wasu hanyoyi daban-daban. So yanzu za mu je mu ce deposit. Ga deposit na yin shi. So in muka je deposit zai buɗo mana ga kamar haka. Is depend da yanayin karfin network dama na mutum. So me muke so za mu depositin shine muna so za mu depositin na euro ne. So ga euro na an kawo mana, sai mu je to gashi nan P2P ko kaza kaza, sai mu ce other payment. Muna shiga other payment kawo shi na advanced cash account, sai mu ce selecting, sai mu continue. Muna danna continue din nan ko, sai mu zo mu danna nan ga nan guraren guda nawa muke so mu sanya, sai mu ce kwara 30 muke so mu sanyo cikin wallet din mu. So ga nan guraren kun gan shi na transaction fees is 0, ba wani abin da ake caji, sai mu ce confirm. Gashi nan guraren ana yanzu to abin da ya rage mana, sai mu zo mu sanya username and password din mu, shi ma because of the purpose of security bari mu je mu posting. In mun sa za mu gwada mu. Muna gama sanyawa sai muka sa kayan launch, muna log in sai ya kawo mana guraren. So ga nan za mu je mu ce continue. Withdrawal da posting gashi nan suna gaya maka menene, sai mu ce confirm. So kafin mu confirmation din akwai wani authentication za a tura mana a Gmail. So za mu je mu confirm din shi. In mun yi confirm din shi to za su ba mu damar da za mu je mu wannan withdrawal din nan, saboda abin suna da high security ne. Duk yanda aka taba maka account za ga suna gaya maka ta ko ina, a gaya maka ta nan, a gaya maka ta nan. So ga nan guraren, ga nan confirm din nan shine za mu zo mu confirm. In mun yi confirm sai mu koma ta mai su. Akwai wani robot nan guraren da yake magana, to bari mu gani. Ai robot din shi ma za mu iya tsallake shi mu. To ga nan guraren transaction security, please go back and confirm with the browser, sai mu tafi. Kun ganin sai confirm din mu, sai mu je mu koma nan gurin confirm din nan, sai mu ce confirm. So muna dan jira network dan sake mu gani zai dawo da mu, sai mu confirm. Da mun yi confirm za ga cewa wannan coins din nan da an riga an adin din shi a cikin Binance. So suna negotiating da network ne, shi yasa kuka ga ta dan yi shiru. Bari mu dan jira mu gani. To sun sake dawo da mu baya ne, ban san me ike faruwa ba har suka maido mu baya. To sai mu je mu canja dai kamar yadda muka ɗazu others. Gashi kamar haka, sai mu continue. Sai mu zo mu sanya. Sun so ne dama a ƙara maimaita muku ko? To ba matsala, bari mu taimaka ƙara maimaita. Ai ba matsala. Gashi 30 euro muke so a sanyo mana, dama 30 ne mun ka saya ko? Sai mu confirm. Already can dan da mun riga mun sa password su daya, kun gano ne ta da zamu ƙara wani sanya password ai ko? Shine abin. To bari mu jira su turo mana message din. In sun tura mana shi sai mu je mu confirm din shi. So kun gan shi na yanzu mun yi confirm, payment complete, transaction ID gashi Binance advance gashi. To ina za mu taimaka nemo shi, sai mu ce to continue. Ai ba continue za mu yi ba, yanzu za mu je mu back, sai mu je mu nemo kudaden mu a cikin Binance. To bari mu je mu back. Ga Binance can tana mana alatin cewa wannan kudin da muka depositin ga sun shigo, amma this time around mun yi depositin ne through wannan ko? So za a ga kudin sun zo a wannan ne euro. In sun zo maka a euro, to da nan ne za ka samu damar da za ka iya sai da su koma wannan. In mun zo nan cikinmu muna satin ɗinmu, za mu zo mu koma mu diba wallet ɗinmu mu gani. In mun shiga spot wallet za mu zo mu diba, kun gan shi nan guraren da aka yi mana da postin ɗinmu, kun ga abin da ya shigo mana nan. Bari mu gwada maku wannan lokacin, kun gan shi nan
euro. Kun ga adadin kuɗin shi? So ya zo mana euro, to ya zami da shi yanzu? Kai tsaye abinda zamu da shi kawai yanzu zamu ce bari mu sai da shi USDT. To bari je wannan USDT din nawa in ta in wani amfani da shi daban. In na dawo sai in gwada maku ya aka da wancan muka sayar da shi. So wannan kenan. So bari ku ga yadda zamu yi. Kun ga account namu nan ko na euro. Gashi nan guraren ko mun yi da fastin 16,000 da wani abu ko. So in muka je muka diba shi sai mu je to bari mu koma market. Shi wannan euro din nan ko sai mu je mu ce bari mu sai da ma gidan USDT ce ne, sai mu ce sell to USDT. To ga abin za su ba mu 35.82 USDT. Za mu iya cewa to sell. So kun gan shi ko sell by market. Coins din nan already an riga an sai da mana shi ya koma USDT. ga USDT din mana 16,200. to duk wanda ya zo nan gurin ya san yadda zai je ayi P2P din shi. Sai ka je ka P2P din shi, sai ka je ka transfer na USDT ɗinka kamar yadda muka yi maku na wannan kenan ko. Sai mu je mu ce USDT gashi, sai mu je mu ce gaba ɗaya muke so za mu sayar. So gashi mun yi haka ko. To sai mu je mai filtering, mun ga ai na 20 za mu iya cewa to ai almost muna so da wanda zai sayar daga kan irin 18 na dubu. Kai za mu ga nawa ne ma kuɗin ma na mamance. Sai mu je mu diba mu ga ai, sai mu je mai filtering mu ce muna so mu sayar da na 18,000 kamar haka ko. To sai mu zo mu ce done, yes. To ga su nan da kan prince, ga su nan young wane ne. To za mu iya zuwa mu ce za mu sayar ma da wannan magani cewa coins din namu na duka na nawa ne. Sai mu ce mashi all USDT. kun gani 18,234 ne kudin da ke akwai wanda za mu sayar wannan shi USDT din nan. So bari mu ga kuma mu je mai gwada mu ga in muka ce za mu sai da BNB wane fi 18,234. to bari mu je mu sai USDT da shi kai BNB mu ga ita mai bikila BNB zai fi tsada a kasuwa. To bari mu je mu gan shi ai duk inda dai muka gani muna iya yi. So ko dai anan da na tsayar da mutum, na san dai kowa zai iya zuwa sayar da coins ɗin shi ba tare da wani fargaba ba ko wani matsala. To yanzu kawai BNB ne muke so za mu taimu saya kamar haka. Mu ce za mu sai BNB da total kuɗin da ke akwai gashi nan guraren. So mun sai BNB yanzu ba mu da access to USDT din mu, za mu je mu ce to muna da BNB ne yanzu. Za mu je mu transfer din shi to P2P wallet. BNB gare mu mu gani kila BNB ya dan fi value a kasuwa. Sai mu je mu ce za mu sayar da BNB. To yanzu BNB ne muke so za mu taimaka sayar, selling ne za mu yi. Sai mu je shi ma mai filtering din shi mu ga mun ga 18,000 gare mu ko. To gashi kamar haka sai mu je mu selecting yes. Bari mu sai wannan ta mu ga in shi ya fi value za mu iya sayar da shi mu gani a kasuwar ta mu yanzu misali. USDT ya fi value. So wannan haka ana yin comparing na market ne kafin ka sayar. Kaga shi wannan 18,100 da naira 10 wani abu. So dai yanda dai kai zaka iya zuwa ka sayar da abinka cikin sauki. So yanzu bari yi amfani da wannan damar in gwada mutanen da za su sayar da coins din su a P2P. So kai tsaye after na yi filtering din cewa ga wanda nake son sayar na 18,000 ne. So kuma na yi selecting na bank. Ana filtering, in kai filtering zaka fi samun cewa ka sayar da shi cikin sauki ba tare da kaga wanda zai sai da maka in gutsatsari ba. So kai tsaye gashi nan guraren ina so in sai da shi 14,000. So ga wannan PayPass din nan. So bari mu taimaka nan ta cewa za mu sayar mace da wannan USDT din da gare mu wanda muka so na euro kenan. Sai mu ce all USDT. That is abin da za mu sayar mashi kenan. Sai mu je mu sai add payment method. Bari mu je mu sanya Kuda Bank. Sai mu ce sell. So
ga na mun sell din shi amma ga ta wani written agreement din shi bari mu ce mu diba mu gani zai gaskiya ba zan sayar mai ba saboda me yace za a ci man naira ta 100 ni ko ba gaskiya ba zan sayar mashi ba dan zan sai da mai coins sai an ci man naira 100 gaskiya ban yadda ba zan je kawai ni cancel din wannan order so ko kuma in bari Robert ya cancel ɗinta automatically kun ga time ɗin da zai ci nan so wannan kenan su irin waɗannan dama yanzu sun fara ɗora cewa an zaka sayar sai an ci maka naira 100 nan to kila kawai ko zan je in convert ɗin shi mai da shi BNB in ta yin sayar da shi so din zai da final stage ɗin nan kada dai ka kuskura ka tura mutum releasing coins ka je ya ce ka saka mai coins kafin nan zai tura maka kuɗi kun ga wannan nan daga Binance so abin da suke magana attention do not release crypto before confirm that money has arrived in your bank account. Do not trust anyone that asks you to release crypto before payment. Kar ku sake ku saka ma wani coins kafin a tura maku kuɗi cikin banki. So in ma kuɗin sun shigo kun ji alert ku tabbata kun shiga banki kun diba kuɗin ku sun shiga kafin nan an ce do not trust anyone that asks you ka sake ka yadda da wani cikin Binance ko da ni ne na dora advert na ce ka tura man coins zan saka maka kuɗi kowaye shi ka yadda da shi until ya tura maka coins ɗinka ya tura maka kuɗi kafin nan saboda me yasa wannan doka ta zo su kuɗi a banki ana iya bin tracking ɗinsu za ka iya za ka tura mutum kuɗi ce baka tura mai ko wani abu a negotiating da 'yan sanda a ta a gano bankin da aka yi lindin ɗin kuɗin ga lokacin ga komai kuma a kama shi biya ka kuɗinka amma crypto in na miliyan 500 ka tura mutum wallahi babu wanda ya isa tracking ɗin ka ya gano inda aka tura wannan kuɗin da suka tafi sai da coins ɗin ya riga ya tafi kenan da yan kai mutum ka yadda da shi ka tura mashi so definitely kawai zai cuce ka ne so wannan kenan shi wannan gaskiya ban yarda da abin da yake magana ba dan ba zan iya ban mashi bai cire naira 100 nan cikin kuɗi na so ba wani abu ke shi yayi amfani kenan ba ni na amfana ba so wannan kenan so ina gaskiya wannan kyale shi zan je an hakura in je nemi wani imi transaction ɗin tare da shi kuma matsala in ne cancel za su affecting ɗin wannan abu na rate dina shi sa kawai ba zan yi cancel ba in bar shi can automatic Robert zai yi cancel din shi to amma da an biya ka kuɗin ka na so a ce ya biya kuɗin ku gani za ga na an yi confirm kana biya za ka ga an turo mai message a message cewa su ma bayan sun ce ka release coins sai ka yi roshin ka sai ka dubo kuɗin ka a banki kana dubowa kawai sai ka sai ka confirm kana confirm za ka ga an tura masa so ɗan uwa a wannan nake cewa mu haɗu na next class ko kuma ce next to next class za mu ce mashi inda mun yi master class sai mu zo kuma mu yi professional class insha Allah haka muke tsara da fatan Allah abin da ya sake haɗa mu a wani class na gaba fatan alheri da kowa